Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da tare da ku a wannan lokacin. Insha Allah a bidiyon mu na yau zamu yi bayani ne akan yanda za ka iya goge komai na wayan abokinka. Ma'ana ka yi wa wayan nashi wifi ko kuma mu ce restore. Ya zama na cewa dukkan wani abin da yake cikin wayansa ya gogu. Walau foto ko bidiyo ko waka ko application dai dukkan wani abin da ka sani na wayan yayi arsin na ya goge shi. Zaka mata homatin ga baki ɗaya ba tare da ka nemi izinin sa ba. Kai tsaye zaka yin hakan ne ta cikin wayanka ba tare da ya sani ba. Sannan kuma ita wannan hanyar ana amfani da ita ne a lokacin da aka dauke ma waya ko kuma muce idan aka sace ma waya. Yanzu muce Allah rufe asiri yanzu a dauke ma waya to kuma kana so ka goge abubuwan da yake kansa kuma baka so mutane su ji su ga abin da yake kansa. Yanzu misali a ce kana da wasu document ko kuma wasu abubuwa wanda baka son mutane su gani kuma screen ne ko dai wani makamancin haka to sai ka yi amfani da wani waya mafi kusa sai ka goge dukkan wani abin da yake cikin wancan wayan naka tun daga bidiyo fotuna file document pdf kowanne ma daga ciki kawai dai dan gani yanda ake sai ku biyo mu cikin bidiyo amma kafin mu je ga bidiyo dan uwa muna tunatar da kai idan baka danna mana alamar subscribe baka danna mana alamar subscribe kana kuma ka danna alamar kararrawa idan muka daura sabo dan ka samu daman kallo kada ku manta ku danna like ku share dan haka yana ba mu kwarin gwiwa bidiyon da muke yana burge ku to mu je zuwa idan so kake kai wayan abokin naka restore to sai ka karbi wayan nashi na dan mintuna ko minti ɗaya ko minti biyu idan ka amshi wayan sai ka je ka daura email din da yake kan wayanka ko kuma wani email wanda ka san password nashi ka daura mar shi akan wayansa ko kuma idan ka san email din sa daura shi akan wayanka to daga nan kuma a nan tukunan zaka samu dama hanyar da zaka bi kai wa wannan wayan nahi restore in ba ka san email din sa ba ko kuma baka samu dama ka daura mar wani email akan wayan nahi ba to ba za ka saba samu daman kai mar restore ba yanzu misali ina son goge komai da komai na kan wayan wata wayan wanda akwai email dina akan akwai email dina a can wancan wayan kuma akwai email dina a wannan wayan to kawai abin da zaka yi shine kai tsaye kawai zaka je ka shiga cikin browser ka duk wani browser da kake amfani da shi to mu je zuwa bayan ka shiga browser da zaka yi amfani da shi to sai ka zo ka danna www.google.com sai kuma ka zo ka sa slash android sai kuma ka zo ka sa slash sai ka rubuta finder to bayan ka rubuta ka zo ka danna wannan alamar go to sai ka dan jira shi yawa wayan da kuke gani gashi ne ya kawo ni cikin browser nan eh shine ka fara duba daga nan sama can sama inda za ka ga foto to za ka ga alamar email to ka tabbata wancan email da ka daura kan wancan wayan shine a nan din katansa ka goge komai da komai na kan wayan idan ya zama kuma in ba shi bane sai ka danna yi domin ka canja wannan email din zuwa wanda kake so ka mata wannan restore din idan ka danna zai kawo maka kamar haka sai ka zo kasa za ka ga email da kake so sai ka danna yi Mai ka din jirai to a yayin da ya kawo ka duba daga can sama za ka ga wayoyi kala uku ya kawo ma kamar yanda kuke gani ina za ka gani dukkan waɗansu wayoyi wanda aka daura email din akan su yanzu misali wannan wayar ta biyu muke so mu yi wa wannan restore din in kuwa ita ce wayar da muka daura wannan email din akan ta kuma wannan wayar gefen faran shine wanda muka daura email din akan ta wanda shine wanda ni yanzu haka nake amfani da shi ka tabbatar wannan email din kake so kai wa Resto hai ka zo ka danna in yi no email na abokin na kai ka zo ka sa ta yi kaza to ka to sai ka zo ka danna arrest device kana danna shi zai kawo ka wannan fuskan yana nuna ma alamun yana ma warning za ta ce ma waccar wayan za ka goge dukkan wani abin da yake wannan kan wayar kai tsaye ta wannan wayan ko da ma ba ku bude datar waccar wayar ba da zarar an bude datar waccar waya to a kai tsaye a lokacin kuma zai goge gabaki da duk wani abin da yake kan wannan wayar za ka yi ka zo ka danna wannan alamar inda aka rubuta arrest device daga ka danna shi zai nuna ma confirmation daga nan kawai sai ka danna okay ke mu ba so muke mu goge abubuwan da yake kan wannan wayan ba to mu kyal za mu kyale amma kai idan shi kake so ka goge kana danna arrest device ka goge komai da komai na wannan kan